Wannan shi ne wanda ya biyo gidansu budurwarsa da daddare ya hallaka ta don ta ce ba ta son shi, bayan nan ya jawo gawarta har ƙofar gida, shi ma ya soka wa kansa wuƙa. Cikin dare ko'ina an yi shiru, sai can nesa aka ji wani ihu mai ban tsoro daga cikin gidan su Binta. Kafin kowa ya ankara, wani matashi ya fito daga cikin gidan yana riƙe da wuƙa, hannunsa na rawa, jini kuwa na ɗiga daga kan wuƙar. A lokacin mutanen unguwa sun fara taruwa bakin ƙofar suna ganin ikon Allah, suna tambayar abin da ke faruwa. Amma kafin wani ya iya furta kalma ɗaya, ya ɗaga hannayensa ya ce, "Na yi haka ne saboda soyayya." Sai kuma ya sulale har ƙasa, ya faɗi ya zube kamar gawa. A farko wannan labarin akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Binta. Duk wanda ya santa ya san cewa tana da hali mai kyau, kuma tana da murmushi mai sanya farin ciki. Amma a cikin zuciyarta akwai wani abu mai zurfi da take ɓoyewa, abun da ba wanda ya san da shi sai ita kaɗai. Saboda a baya ta kasance tana zaune tare da mahaifiyarta wadda ta rasu bayan ta sha fama da jinya. Tun bayan rasuwar mahaifiyarta, Binta ta koma zama da 'ya'yan kawunnanta da baffannanta. Hakan bai hana ta samu masoya ba. Ɗaya daga cikin masu ƙaunarta shi ne Jamilu, matashi mai ilimi sai dai kuma yana da son rai, yana da son zuciya fiye da ƙima. Jamilu ya dage kan cewa lallai sai ya mallaki zuciyar Binta, duk da cewa akwai wani saurayi da take so ba shi ba. Suleiman ya kasance shi ne kaɗai Binta ta fi so. Duk lokacin da Jamilu ya kawo kyauta ko ya wata mata magana mai daɗi, sai Binta ta amsa mishi kawai cikin ladabi, amma hakan bai taɓa sanya ta faɗa masa gaskiyar cewa ba ta son shi ba. Sai dai duk lokacin da ta yi tunanin yadda zai ji idan ta faɗa masa cewa ba ta son shi, sai ta ji tsoro, domin ta san cewa Jamilu mutum ne mai saurin ɗaukar zafi da kuma tsananin kishi. Lokacin da Suleiman ya bayyana wa Binta cewa yana son ya turo iyayensa don neman aurenta, sai zuciyarta ta cika da farin ciki. Amma wannan farin ciki ya koma baƙin ciki, domin kuwa nan take Jamilu ya samu labarin abin da ke faruwa. A daren, Jamilu ya ziyarci Binta a gidanta. A cikin murya mai cike da takaici da kishi ya ce, "Binta, yaushe za ki daina wasa da zuciyata? Yaushe za ki daina wasa da hankalina?" Binta ta kalle shi tana ƙoƙarin kwantar masa da hankali. "Jamilu, ba na wasa da kai, amma ka sani zuciyata tana tare da wani, kuma ba na son ka ji haushina saboda wannan." Jamilu ya zura mata ido cike da takaici. "Zuciyarki tana tare da wani? Amma me ya fi soyayyata? Me ya fi alƙawarin da nake miki cewa zan yi miki komai a rayuwarki? Ni ne zan zamanto miki gata." Lokacin da Binta ta yi shiru, hakan ya ƙara jawo ɓacin ran Jamilu. Cikin fushi ya tashi ya fita, ya bar gidan ba tare da cewa uffam ba, amma a zuciyarsa ya riga ya yanke shawarar abin da zai yi. Cewa yake a ransa, "Ba zan bar su kasance tare ba, ko da kuwa hakan zai kai ga wani abu mafi muni." Yayin da aka shirya zuwa kai gaisuwar aure, Jamilu ya yi mummunan shiri ya samu damar bin Suleiman ta wata hanya mai duhu, inda ya yi masa kwanton ɓauna. Jamilu ya tsaya a gabansa tare da fuskantar shi da wuƙa, yana faɗin, "Ka yi kuskure da ka shiga rayuwarta, ita ɗin mallakina ne, kuma ba zan bari wani abu ko wani ya ƙwace min ita ba." Suleiman ya yi ƙoƙarin ya roƙi Jamilu, amma kafin ya yi nisa a maganarsa, Jamilu ya caka masa wuƙar ba jira. Jini ya fara zuba, kuma Suleiman ya faɗi ƙasa ba tare da wani motsi ba. Jamilu ya tsere daga wurin, zuciyarsa na bugawa da sauri, amma kuma cike da mummunan farin cikin cewa ya dakatar da abokin hamayyarsa. A yanzu babu mai shiga tsakaninsa da Binta. Da safe mutanen gari sun gano gawar Suleiman a bakin hanya. Labarin ya bazu kamar wutar daji, kuma kowa ya shiga cikin ruɗani. Binta ta fashe da kuka saboda ta samu labarin. Zuciyarta ta karye fiye da yadda za ta iya misaltawa. Sai dai a yayin da mutane suka fara tunanin ko wane ne ya aikata wannan abun, wani makusanci ya bayyana cewa ya nuna wa 'yan sanda. Ya ga Jamilu a kusa da wurin da aka samu gawar. A lokacin da 'yan sanda suka isa gidan su Jamilu domin gabatar da bincike, suka same shi yana zaune a ɗaki a kulle, yana riƙe da wuƙa mai jini. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba, suka tabbatar da cewa shi ne ya aikata kisan. Da suka tambaye shi dalilin da ya sa aikata hakan, sai ya ce, "Na yi hakan ne domin soyayya, ba zan iya jure ganinta tare da wani ba." Bayan sun kama shi, Jamilu ya ga cewa lallai har yanzu bai cimma abin da yake buƙata ba, don haka dole ya ɗauki mataki. Gwamma kowa ya rasa Binta idan har shi ma zai rasa ta. Daga nan ya samu dama ya kubce ya koma cikin gari.
Aka yi kwanaki 3 babu labarinsa, yana can yana ɓoye a wani lungu cikin jeji babu isasshen abinci. So yake komai ya lafa ya fito ya aiwatar da abin da zai aiwatar. A dare na 3 ne ya fito ya nufi gidansu Binta da niyyar ganin bayanta. Kwanaki 2 yana ɓoye a cikin wannan kogon a daji, yayin da 'yan sanda kuma sun bazama gari suna neman sa da laifin kashe Suleiman, wanda ya ce zai auri budurwarsa, amma ba labari. Jira yake idan an manta ya yi ƙoƙari ya je ya hallaka budurwarsa Binta, da ta ce ita ma ba ta son shi saboda kowa ma ya huta. Sai da aka yi kwana 3 babu labarinsa, a dare na 3 ne ya fito ya nufi gidansu Binta da niyyar ganin bayanta. Sai da ya bari dare ya yi, lokacin ba abin da yake motsi a layin, sa'an nan ya haye gidansu ta katanga. Yana isa ya haura ɗakinta cikin silin saboda kar ta tashi ta yi masa ihu. A haka ya samu nasara ya diro har cikin ɗakin tana kwance ita kaɗai.